don kuni lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta buƙaci Isra'ila da Lebanon su yi amfani da gagarumar damar da suka samu wajen samar da zaman lafiya tsakaninsu. Shugaba Paul Biya ya sanya hannu kan dokar da za ta bashi damar naɗa mataimakin shugaban ƙasar Kamaru. A Najeriya, jam'iyyar adawa ta ADC ta zaɓi jagoran da za su ja ragabar tafiyar da lamuran jam'iyyar. Sanata David Mark zai ci gaba, dama kowa ya san riko yake yi. Ariba Fola bai dafa mai a matsayin sakatare, Akibu bai dafa masa a matsayin sakataren bare-baren kudi, da kuma Prince Udi bai ci gaba da yi a matsayin organizing sakatare, da Malam Bola Abdullahi a matsayin sakataren waka labarai. Har ila yau a Najeriya, yayin da a yau aka cika shekara 12 da sace 'yan matan makarantar Chibok, wasu daga cikin ɗaliban da suka kubuta sun bayyana ra'ayin son wannan rana. Zan ce ina farin ciki don Allah ya taimake ni na fita, yanzu haka ina raye. Na biyu bana jin daɗi yau nan domin yan uwana da kuma schoolmates ina duka suna wurin da bai kamata yan suna wurin ba, suna shan wahala. Akwai kuma labarin wasanni da sauran rahotanni a matsayi bayan an sha labaran duniya daga wurin Haruna Ibrahim Kakangi. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya buƙaci Isra'ila da Lebanon su yi amfani da gagarumar dama da suka samu ta tabbatar da zaman lafiya, yayin da yake shiga tsakani a tattaunawar sasanci ta gadaga ta farko a tsawon gwamman shekaru tsakanin ƙasashen masu makwabtaka da juna. Isra'ila ta dage kai da fata cewa duk wani matakin tsagaita wuta ya ta'allaka ne ga amincewar ƙungiyar Hezbollah ta watsar da makamanta. Ƙungiyar, wadda ke samun goyon bayan Iran, na matukar adawa da tattaunawar, inda ta buƙaci Lebanon ta janye. Progress is unlikely as both sides do not even agree on what they ought to be talking about. Wakilin BBC ya ce da wuya a cimma wani abin a zo a gani, kasancewar bangarorin biyu sun kasa amincewa kan takamaiman abin da za su yi yarjejeniya a kai. Isra'ila ta amince ta zo tattaunawar ne kawai saboda matsi daga shugaba Donald Trump, wanda baya son yaƙi tsakanin ƙasashen biyu ya yi sanadiyar wargajewar yarjejeniyar da aka cimma ta tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran. Lebanon a nata bangaren ta dage cewa tsagaita wuta da aka cimma tsakanin Iran da Amurka ta hada har da haramta wa Isra'ila kai mata hari. Amurka ta dage kan cewa babu wani jirgin ruwa da ya tashi daga tashoshin jirgin ruwa na Iran tun bayan matakin da ta ɗauka na toshe hanyoyin ruwa a kusa da mashigar Hormuz cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Babbar cibiyar ayyukan soji ta Amurka ta ce jiragen ruwa 6 sun bi umarnin dakarunta ta hanyar komawa tashoshin ruwan Iran ta gabar ruwan Oman. Tun farko BBC ta tantance wasu bayanai da suka nuna cewa jiragen ruwa 4 masu alaƙa da Iran sun ratsa ta mashigar Hormuz tun bayan matakin da Amurkar ta ɗauka. Sai dai akwai yiwuwar cewa wasu jiragen na iya bayar da bayanai na ƙarya. China, wadda ita ce babbar mai sayan man fetur daga Iran, ta bayyana matakin na Amurka a matsayin rashin hankali kuma mai haɗari. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Amurka Donald Trump ya soki Prime Minister Italiya Giorgia Meloni, wadda a baya suke da kusanci, inda ya zarge ta da kasancewa matsoraciya. Meloni ta soki lamirin Trump na ƙaddamar da yaƙi kan Iran, sannan a baya-bayan nan ta soke shi kan sukar da ya yi wa Papa Roma Liu. Mr. Trump ya shaidawa wata jaridar Italiya cewa bai zata haka Meloni take ba. Ya ce ba ta son taimakawa Amurka a cikin kungiyar NATO, kuma ba ta damu ba ko da Iran za ta mallaki makamin nukiliya. Kalaman na Trump na nuna cewa ya yi amai ya lashe bayan a watan da ya gabata ya bayyana Meloni a matsayin nagartacciyar jagora. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin mutane 250 ciki har da yara ake fargabar sun salwanta bayan wani ƙaramin jirgin ruwa da ke ɗauke da 'yan gudun hijira waɗanda galibi 'yan ƙabilar Rohingya ne ya nitse a tekun Andaman. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce jirgin ruwan na kan hanyarsa ne ta zuwa Malaysia daga kudancin Bangladesh a lokacin da aka ce ya nitse cikin ruwan sanadiyar yanayi maras kyawu da kuma cunkoson mutane.
And this incident probably happened last week, and they're getting more details because... Wakilin BBC ya ce ana kyautata zaton al'amarin ya faru ne a makon da ya gabata, kuma ana ci gaba da samun ƙarin haske saboda wani babban jirgin ruwa ya gano mutum 9 da suka tsira. 'Yan Rohingya masu gudun hijira kusan miliyan 1 ne waɗanda suka tsere daga farmakin sojoji a Myanmar ke zaune a sansanoni da ke kan iyakar Bangladesh. An fara gudanar da wata sabuwar tattaunawa a yunkurin kawo ƙarshen rikicin da ke gudana a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a ƙasar Switzerland. Ƙasashen Amurka da Qatar za su kasance cikin tattaunawar ta kwana 5 a tsakanin gwamnatin Congo da ƙungiyar 'yan tawaye ta M23 mai samun goyon bayan gwamnatin Rwanda. Tattaunawar na sa ran cimma yarjejeniyar da za ta bayar da damar kai kayan agaji na jin download 4Pay and enjoy up to 6% cashback on your airtime and data purchases. Transactions are fast and 100% successful. Domin a samu daman kai kayan agaji. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Kama da la'agai da Haruna Ibrahim Kakangi da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. We believe that I can do so.